rayuwa komin kyanta in ba karkashin addini ba ce ba ta zama sakarci, ta zama shirki. Rayuwa komin wahala da kaskanci in dai ka rayu da imani shine ribar rayuwa. Haka duniya Allah ya kasa ta gida biyu, a ji daɗi a sha wahala, babu dan adam din da ya isa ya tsere mu shan wahala, duk kudinsa duk malantarsa duk sarautarsa. Sai dai kila nau'in wahalar da yake sha ya sha bamban da nau'in wahalar da talaka yake sha. Talaka na tunanin kwanan masara gobe, na tunanin rigar sallah, na tunanin atamfar sallah, matarsa za ta yi masa sababi. To kai ku duk Allah ya ɗauke maka wannan, baka tunanin wannan, amma kuma kana da matsaloli irin naka wanda talaka kuma ba ya su. Ka kwanta kai ta juyi ka kasa barci, har sai ka sha maganin barci. Hauhawar jini, matsalolin rayuwa, dala ta faɗi, ta suka, ta yi sama, ta yi menene, wannan matsalolin talaka ma bai sanya ya dala take ba, kai ne kawai ka sani. Ita ta ci oho, ta faɗi oho, da wani dala da sifa duk wannan kai ta dama. An yi canjin gwamnati ko za a yi canjin gwamnati, a yanzu gwamna abokina ne, nan da wata uku ko ba abokina bane ba. Duk wannan ba shi ne matsalolin da manyan suke faruwa shi ba. Da shugaban kasa nawa ne, nan da wata kaza ko ba nawa bane ba. Da minista wani na ɗaure min gindi, yanzu ko ban sani ba idan an canja gashi na yi aiki ba a biya ba, ko a biya kafin ya sauka, idan har zai sauka ba a biya ba, yaya matsayin aiki na nake, waye zai hau matsayin, na ga talaka da wannan matsalolin wanda kai ta shafa. Ba haka bane ba, waɗannan duk matsaloli bane ba, mutum ya yi aiki ya zama miliyoyi bai san waye zai zo ba, zai fita ko ba zai fita bai sani ba. To kaga wannan duk su ne matsaloli da Allah ke tsorawa daga da kowa ya sai ya gama da irin wannan matsala. In kai ne gwamnan an rantsar da kai tunani kake waɗannan zami za mu dore ko za a yi juyin mulki, kowa yana cikin matsala. To da haka babban abin da zai fitar da mutum daga cikin halin gagganuka shi ne riko da imani. Idan ka samu sa'ada ruhiyya, kwanciyar rai da walwalar zuci, saboda zuciyarka ka bunkasa ta da imani, babu wani abu na rayuwa da zai dafe ka. Dan duk abin da ka rasa ba ka jin takaici da yawa, saboda ka san Allah ne bai kaddara za ka samu ba. Duk abin da ka samu ba ka girman kai da kafafa cewa na samu kaza dan na isa, ka san Allah ne ya kaddara maka cewa za ka samu. Kowane irin abu ka samu Allah ne, ka rasa ko ka san Allah ne. Shi yasa manzo Allah ce al'amarin mu'mini gaba ɗaya alkhairi ne. In farin ciki ya same shi sai ya godiya ga Allah, baya cewa dabararsa ce ko iyawarsa. In kishiyar haka ta same shi kuma sai ya haƙuri, baya jin cewa Allah ya tsare shi ko ya ɗora masa halin gaggarin kai, sai ya samu lada lokacin da ya haƙuri kamar da ya samu lada lokacin da ya godiya ga Allah. Allah sa mu cikin irin wannan gida.